idan mutum ya yi sallan walha a gurbin da ya yi sallan nafila raka'a biyu, kowane raka'a fatiha ɗaya, qul huwallahu 11, bayan ya idar ya sallame. Ma'ana a gurbin da ka yi sallan walha ka iya saka shi cikin jerin sallan walha din, gani? Ko kuma in ka yi sallan walhan sai ka yi indimamin wannan nafila, fatiha qul huwallahu kafa 11, sai ka daga hannu ka roki Allah, Allahumma in kana rizqi fi samai fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana ba'idan fa qarribhu wa in kana qariban fayassirhu wa in kana qalilan fa kaffirhu wa in kana kathiran fa barik li fihi. Wannan addu'a sai ka karanta. An rike ko? Allahumma in kana rizqi fi samai fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana ba'idan fa qarribhu wa in kana qariban fayassirhu wa in kana qalilan fa kaffirhu wa in kana kathiran fa barik li fihi. Ya Allah, idan addu'a ne dai mai falala, idan ka roki Allah da wannan, ka tashi wato cikin damuwa, ka roki Allah da wannan a gurbin sallan walha, to kafin wunin ya wuce Allah zai warkar da wannan damuwa insha Allah. Kafin wunin ya ƙare Allah zai warkar da wannan damuwa. Ko ka tashi a gidanka babu yanda za ka yi, to kana neman ka samu sassauci, to ka yi sallan wannan sallan walhan ka roki Allah. Ko ka tashi za ka tafi wani abu na neman nasara, to ka yi wannan. Ko ka tashi za ka tafi wani wajen taro da kake neman ka samu wato najahi, to ka yi wannan addu'a, ka yi wannan sallan walha, sallah nafila raka'a biyu da wannan addu'a, insha Allah du'a'un mustajabun kamar yadda aka samu daga gurin magabata. Allah ya karbi ibadan mu, Allah ya fi mana